Sannan abu na biyu, dangane da abubuwan da muke gani yana faruwa, akwai abubuwa guda 5 da ya kamata musulmin Kano da musulmin Najeriya mu kula da su. Abu na farko, doka da gwamnatin jihar Kano ta sa ta shan shisha. A Januwari 1 ga wata gwamnatin jihar Kano ta sanya hannu cewa an hana shan shisha a Kano a hotel da restaurant da dukkan wani wajen taro da abubuwa da za a yi in an gani a kama. Wannan doka ce mai matuƙar muhimmanci domin shisha ita ce farkon koyar da shan ƙwaya. Ana laɓewa a gindinta a sha dukkan wani nau'ika na ƙwaya. Kuma shisha ba ɗabi'anmu ba ce ba. A Larabawa ma mutanen banza ne suke shan shisha. To amma wannan dokar, labarin da ake samu, waɗansu suna ƙoƙarin su ga ya za a yi ko dai a canza ta ko ba ta yi tasiri ba. Don haka muke jan gwamnati, muna jinjina matu da suka yi dokar, kuma su tsaya su tabbatar da dokar, su zartar da dokar, kuma a baza 'yan Hizba da hukumar tsaro su yi maganin shan shisha a duk inda suke a faɗin Kano. Wannan doka ce da za ta daɗaɗa musulunci rai. Don haka muna kira ga mai girma gwamna, yanda ya jajirce dokan nan, to ya jajirce a kanta ya tsaya. Sannan abu na biyu shine matsalar shari'ar Abdul. Ita ma muna jaddada wa gwamnati dagewa da ta yi da ci gaban da ake, wanda jiya an yi duk abubuwan da yake faɗa mun san ba dalili ba ne ba, ko mun san gwamnati tana ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen tabbatar da kare ɓarna ɗin nan ta Abdul. To muna jawo hankali a ci gaba da wannan, shi ma kansa abin da zai ke farantawa dukkan musulmin duniya rai ne. Kuma muna jaddada muku wannan, al'umma suna yabawa akan abin da aka yi. Ya fara soku burutsinsa, shi ba lafazi da lafazi ne yake fassara ba, wai lafazi ne da ma'ana yake fassara. Me lafazi da ma'ana? Yanzu in nazo na ce ma sannu, sai wani ya zo ya ce ai zagin ka yayi. Sai na ce ya mun sharri, sannu na ce ya ce zagi na, sai na zo in ce ni ba lafazin ba sannu na fassara ba a Hausa, sharhi na yi. Wannan irin sharhi ne, ya sannu za ta ɗauki zagi. Abin da yake nan, da abubuwan duk da yake fassara maganganu na baƙaƙe. Sannan abu na uku, shari'ar shi ma wanda ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗan sharifai ɗin nan, ya ɗaukaka ƙara, an ci gaba da shari'ar, har lauyoyin arna daga Legas daga ina suna dira a Kano su kare shi. To muna buƙatar al'umma su ci gaba da addu'a, kuma su ƙara jaddada godiya ga gwamnati yanda ta tsaya sai an yanke mishi hukunci. To muna jaddada musu su ƙara tsayawa a wannan matsayar tasu ta shi ma sai an yanke musu hukuncin da ya kamata. Kuma mun san duk gwamnati ce take ɗaukar dukkan nauyin abubuwa da komai da komai. Sannan shari'a ta 4, shari'a wanda ya kashe Hanifa, shi ma so ake a juya lamarirrikan. Ya fara cewa tirzasa shi aka yi yayi ikirari, bayan kuma ya yi haka nan da 'yan jaridu ya yi ikirarin kowa yake ji, ba 'yan sanda ne suka tirta shi ba. Shi ma wannan gwamnati ce take da iko, kuma ta tsaya tsayin daka akan abin a shari'a. To muna so shi ma ta ci gaba da tsayawa. Abu na 5 shine maganar Hizba da operation ɗin da suke, da giya da suke kamawa, da dukkan abubuwan da suke. To su ma muna jaddada musu, mu ba su goyon baya akan aikin da suke. Waɗannan ababe dukkan guda 5 suna da matsala, kuma mun san ana fireja ga gwamnati a kai, amma ta tsaya tsayin daka sai ta yi abin da ya dace a ciki. To muna ƙara jaddada musu, taron malamai gabaki ɗaya da aka yi da tattauna na malaman Kano, wanda aka sanar a yi huɗubobi, a yaba ma gwamnati cewa akan waɗannan ababen to ta tsaya a kansu, domin shine maslahan mu ta musulunci da musulmi. Wannan kaɗai aiki 5 kaiwa addini, to kana da abin da za ka faɗa, ko da kurakurai da abubuwa kana da su, amma kana da abin da za ka faɗa da kaiwa addini. Kuma wannan zai faranta dukkan musulmi. Sannan kuma bayan mai girma gwamnati akwai abubuwa guda 2, hukumar Ministry of Religion Affairs, wanda Baba Impossible yake shugabanci, su ma suna ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske akan wannan.
da dukkan ma wani shashanci da ake yi a garin nan yanzu sun taka mushi ƙafa. Da ofishin mai bashi shawara akan addini wanda Ali Baba Agama lafiya yake, su ma duk suna ba da gudunmuwa a tabbatar da waɗannan ababe na addini. Domin muna zama da su, muna jin furcinsu, muna ganin mun san irin gudunmuwar duk da suke bayarwa. To su ma muna jaddada musu cewa wannan abin da suke Allah ba zai bar su a banza ba, su ci gaba su riƙe wuta, su riƙe wa gwamnati wuya, su ƙara ba shi shawarwari akan cewa waɗannan ababen duk musulmi na al'umma na Kano su ga bayan waɗannan ababen gabaki ɗaya. Idan aka yi haka ko shakka babu kun aikata abin da za a yi muku fatan alkhairi da komai da komai. Allah ya taimake ku, ya taimaki ku akan wannan manufofi, kurakuranku kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa ya kame hannunku, kada ku ci gaba da aikatawa, kuma Allah ya kawo mana tsira ga baki ɗayanmu a ƙasarmu. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya da zaman lafiya.